Ko kun san tafiya babu takalmi yana da matuƙar amfani ga rayuwar ɗan adam? Ni ce Aisha Ahmad Ikuta daga nan DTV Hausa. Masana sun gano cewa tafiya babu takalmi yana kare ɗan adam daga kumburin ƙafa tare da samun ingantaccen bacci. Bayan haka tafiya babu takalmi yana taimakawa wajen inganta jijiyoyin ƙafar ɗan adam ta hanyar haɓaka da ƙarfafa tsokoki, kuma hakan yana rage matsalolin idon sahu da kuma gwiwa. Yana da fa'ida tafiya ba tare da takalmi ba da safe ko kuma da daddare, domin hakan yana haddasa alaƙa mai ƙarfi tsakanin jikinmu da kuma ƙasa, kuma hakan zai taimaka wa mutum samun ingantaccen bacci a lokaci mai tsayi tare da ƙarfafa tunani. Sai dai kuma tafiya babu takalmi a gurin da ba shi da kyau zai iya haifar da wata matsalar, domin hakan zai iya jawo abin da zai taɓa lafiyar ƙafar, ko kuma wani abu kamar irin su ƙaya ko kuma kwalba da sauransu. Shin kana ganin za ka iya tafiya babu takalmi ko kuwa a'a? Ina jiran amsoshinku a comment section.